Assalamu alaikum jama'a. Kun fara ɗaukar shirin fim mai suna Sarki Goma Zamani Goma. Tare da wannan ɗan rainin hankali. Muna ciki muna buƙatar addu'a ku. A cikin sa'a insha Allah. To jama'a ku yi cikin wannan gasitaccen shirin fim din nan namu wanda muka shirya tsam mu da farfatan mu domin gabatar muku da shi. Sunan Allah Mai rahama mai jin kai. za mu fara day one. Allah ba mu sa'a. Ci gaba da biyo ni. Jama'a nan kuna ta gani. I'm telling you, yes. Day one. Sarki Goma Zamani. Kama manta title din. Ba kuma director. Day one, Sarki Goma.